zance. Mun saba yin adashe kuma ran dauka ba mai zuwa da tashe. Ku zo mu haɗa kanmu mu zauna lafiya mu fage ta kasashe ba za su yi rabuwa. Oya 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 na Najeriya, wasu na jira ta kwaɓe munafukan ƙasa tashi sai a zere. Da halin ku za mu jure iya wuya har lokacin da za ku tsare. Rikici kuke bukatar haɗa mu na wanda an kasan mu tare. Najeriya da Nijar muna a tare, wanda ya shirin raba mu ba za ya kore ba. Najeriya Nijar, Nijar Nijar, Najeriya Nijar. Sama Nijar angon Aisha oga ba zan raina ba. Shi ya ce in wake Nijar da Najeriya kuma ban yi mai musu ba. Gaisuwa gare ka Abubakar angon Maryam.